da ya kamata a ce ai an buga ta a takarda an raba maku an ce ku koya ku iya addu'ar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku duba fasar da yake magananta sai da mutane za su fita ce kowa ya zauna a inda yake bari ya koyar ya gaya mana dalilin da yasa jiya ya makara ga dalili addu'a ce Allah ya koya mai da kanshi kafin ya koya mai addu'a ya ce sai da ya dafa tsakanin kafaɗar shi da kafaɗar shi ya ce har sai da ya ji sanyin hannun Allah a cikin zuciyar shi a lokacin ya ce ga ta nan Allahumma inni as'aluka tayyibat wa fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an tatuba alayya wa takfira li wa tarhamani wa idha aradta bi ibadika fitnatan fa anqidhni minha ilayka ghayru maftun اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك yace wannan addu'a gaskiya ce ku koye ta ku iya ta ku koya ma wasu to saboda haka ya za a yi mutum a ce ga wannan daman bai yi ba wani wurin ya karantar da wata yace ka ce Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي yace babu wani mutum da zai shiga cikin wata damuwa ta wani kunci wani abu ya damai ya zauna yayi addu'an nan ko musamman ya salla raka'a biyu ya zauna ya wannan addu'an face kafin ya tashi Allah ya bashi mafita to amma mutum sai ya komo ya ta gaya ma wani matsalan shi minti 30 mutum yana gaya ma matsala kunnan ka hayye zafi yana ta gaya ma shi ga tarihin matsalar shi to mi zamma an riga an gaya ma ga abin da annabi ya ce kai in ka ce wasu su taya ka ba kai laifi ba a taya ka addu'a kai susu amma gaya ma wani koken ka menene idza shakauta illa ibn adam duk yayin da kake kai kuka wurin dan adam fa inna ma tashkir rahima ila alladhi la yarhamu ka kai kukan mai rahama ne wurin wanda bai da rahama to shi me zai ma kuma zaka ci minti 30 ko minti 10 kana kai kuka wurin wani ko baka iya minti 10 kana addu'a masallaci kana roƙon Allah baka iya yin addu'a cikin sujud wajen addu'anka to menene mina manufan abin da aka karantar da mutum kenan ba shi da amfani